ni sama kafin na ma kuma yi mamaki ya yi nisa zuwa ga wannan zancen kusan ita ce kan gaba ko in ce gaba ta biyu da nake so mu tattauna a kanta, wanda a makalla sai ka ji ana ta Mubashir Kago a 'yan kwanakin nan na ga musamman mu da muke zaune a nan kasar Egypt, musamman a birnin Cairo kenan, na ga yanayin social media ta kaɗu sosai. Duk inda ka haura sai ka ji ana ta Mubashir Kago. Me ke faruwa ko kuma menene ya jawo wannan zance wanda mafi yawa kusan zan iya cewa taskiya ce ake baku da kuma lambar yabo? Menene ya kai ku zuwa ga wannan cin nasara? So na farko gaskiya wannan falala ce daga Allah, an gane zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, amma Allah in ya tashi baka falala din ma kai ma kana da taka gudunmawa. Gaskiya ne, so falala ce daga Allah mun jingina zuwa gare shi domin shi ke komai, mu ba mu isa mu yi ba. So na biyu abin da na iya yadda da shi shine a harka na business kamar yadda na fara bayani shine yanzu shine mu'amala. An gane ita mu'amala ma ita ce mutum. Yanzu mutum kana ganin shi yana tafiya in dai akwai mu'amala to mutum ya cika, amma in ba mu'amala wallahi gangar jiki ne kawai. Gane, so gaskiya alhamdulillahi duk yadda zan yi a harka na business ba yaban kai ba, zan iya cewa na iya business duk yadda zan yi akan business. An gane, so wasu Hausawa suna cewa ma customer sarki ne ko? To duk yadda zan yi a business zan yi kokari na ga dan na faranta mare, dan na ga yadda zan yi ba wai dan ka yabe ni ba, a'a dan ya zama na ansa sunana ga wanda ya iya business. Gane? So babi zaka iya ganin mutane da dama suna abin zaka iya cewa basu, wani in naga mu'amalar shi wallahi sai in ce bai, amma dai ba shi bane babi. So shine mu'amala. Ya zaka tarbi customer in yazo, ka bashi kulawa, ka nuna mai yana da kima a wurinka, ka nuna mai ka san da zuwan shi, ka nuna mai in ana ganin ka kai babba ne, ka nuna mai da kai da shi duk ɗaya ne, ka nuna mai ma ƙasa kake da shi, saboda shi customer sarki ne. An gane, ka san kawai aka ce mutum sarki ne, kaga za a iya dora mai hular sarki, kai ne a ƙasa. So wannan alhamdulillah ya taimaka mana. Kuma taimako na biyu shine duk wanda nake aiki da shi, so na mukan yi zaman mitin na nuna masa ya business yake, ya ake tarbar customer, kuma alhamdulillahi duka sun iya. Kai hasali ba zan taɓa ɗaukar ka aiki ba sai ka cancanta wallahi. An gane, ba zan yi aiki da kai ba sai ka cancanta. Me cancanta? Na farko kai ka zama ba rago bane, dan ni ba rago bane. Ka zama kai ba rago bane, yani ba ka son jiki, to sai ne aiki da kai. Na biyu, babu mugunta a zuciyarka, yani mutum ne kamar ni, duk wanda kaga ina aiki da shi to kusan dinni haka suke. Saboda haka in zan juya baya ban fuskanci Mubashir Kago ba, ban da fargaba, ban da jin tsoro, ban da komai. Duka ma'aikata na in ka ganna a wani wuri kamar ni suke. In gani, in gana girma manza. Ai na yi wata ma ko sama da haka ma ban je ba saboda larurar rashin lafiya, ba ni da matsala. Saboda mene? Ka duba business ne ka gina, to dole ka zama ka gina business da ya dace. Ka zama me? Ba wai kowa za ka ɗauka duk wanda ya zo maka. Ta ɓangaren ma'aikatan ka kyautata musu, ka saita su, ka shirya musu. Duk na tsara komai na tafiya. Sannan a Nigeria kamfani da muke clearance da su zaman kansu suke yi, ba tare muke ba. Kamfani ne mai zaman kanshi, amma a hakan duka kuma muna dilin juna, domin ni ma kwastoma ne a wurin su, dole su yi min abin da ma'ana dole su yi abin da ya dace a matsayin su na me su iya business yadda za su tarbe mu. Duka suna dilin da kwastoma mu yadda ya dace. Mukan dan samu matsaloli amma kuma mukan magance. So gaskiya a wannan ya taimaka mana wurin mutane suna jin daɗin harkar mu. Amma kuma akwai abu na gaba, baka zama shi dan adam babu addu'a. Dan adam baya zama ba addu'a, dole zaka rika neman taimakon Allah. Dan wallahi na rantse maka da Allah, a harkar kago in baka addu'a to ka dinga haduwa da matsaloli. In duk da zamu zo wurin, amma in za a gaya ma matsalolin da ke harkar kago, wallahi sai ka ce ba za ka yi ba. Na yi attempting in barin harkar kago, ban san iyaka ba. In na ce ma ya fi sau 100 ban yi gaddama ba. In ce zan bar sana'a saboda wahala take da shi, da ciwo, da asara. Yanzu da fara wannan harkar an yi asara, in gaya ma za a iya yin asaran da ya haura miliyan 20. Asara misali da ya kai asaran haka.
zai wuya duk shekara baka haɗu da asaran da ta kai, yani tana da wahala. To alhamdulillah tambayar da aka yi mani magana akan cewa ya muka samu wannan, gaskiya akwai taimakon Allah, akwai kuma iya rike kwastoma, mu'amala da kuma shige da fice ba a zauna haka ba wurin bangaren ya za a yi a airport na nan garin yadda kaya za su je da wuri, ya za a yi abin nan. So alhamdulillah gaskiya muna samun yabo. Wannan abin da ka tambaye ni na faɗa, wallahi mutane da dama muna samun yabo a Najeriya a baki, muna samun yabo a waya, muna samun in ka tambaya din ma wani zai ce an bashi number mu, an gane, saboda an ce gaskiya ku alhamdulillah kayan kuna isa da wuri, kuma bayan isa da wuri alhamdulillah ku kun iya aiki. Wannan alhamdulillah gaskiya daga Allah ne. So kaɗan daga ciki kenan, akwai abubuwa sosai gaskiya alhamdulillah. Kamar yadda kuka ji bayani daga shi wannan mai kamfanin Mubashir Cargo, idan yanzu ka riske wannan tattaunawa, muna tattaunawa da Malam Bashir game da wannan shahararren kamfani nashi na Mubashir Cargo, a inda muke jin yanayin yadda suka samu ɗaukaka da kuma yadda suke gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawo.